Alhamdulillah yanzu dai suna asibiti, an kai su an ba su abinci sun ci kuma likita na duba su ɗaya bayan ɗaya. Su nawa ne yaran nan da ka karɓo? To yanzu har yanzu ba mu gama kirga su ba tukunna saboda suna asibiti, amma dai insha Allah ina so in bi kenan tun da na hand over zan bi su sai in kirga in ga ko guda nawa ne. A wani irin yanayi ka same su lokacin da ka karɓo su? Gaskiya mun same su sun jigata kuma suna cikin wani mawuyacin hali na rashin sabo da yunwa, suna cin biredi yadda ka san abin nan ba kyau gani haka nan da sauransu, amma dai alhamdulillah tun da yanzu mun zo mun ba su abinci kuma ana duba su asibiti. Ya yanayin jigatar tasu yake, a ya ka karɓe su? Hali ne na tausayi, hali ne na zai tsoratar da kai, hali ne na yanayin damuwa, shiga damuwa da duk wanda ya gansu tun da ni da su kuka kan Allah da ya kiyaye. Amma akwai kuɗi ne da yanzu aka sake biyan su bayan fiye da naira miliyan 50 da aka tattara aka ba su a baya? Akwai kuɗi da muka biya, mun biya kuɗin fansa da kuma da wasu babura na hawa, wanda shine dalilan da suka sa suka sako su din. Kenan bayan wanda kuka ba su kun ƙara musu wasu a yanzu? Mun ƙara musu. Nawa kuka ƙara musu? To ba za mu so mu faɗi abin da mun ƙara musu ba, amma dai alhamdulillah dai mun ba su kuma sun cika alƙawari sun sake su. Kamar yanzu ka yi magana da mahukunta ne musamman ma ita gwamnatin jihar ku ta Neja bayan karɓo yaran nan da kai? Na yi magana da su, alhamdulillah su suka zo suka karɓe mu suka kai mu asibiti din. Duk da ke dai ka ko a bayan gwamnatin jihar Neja ta ce ba ta biyan kuɗin fansa. To yanzu menene mataki na gaba kenan? Mataki na gaba da muke kan shi dai shine mu ga yaran sun warware sun samu lafiya. Saboda kafafuwansu da kyar suke takawa suna cikin wani yanayi na dole ma a kula da su ɗin. Dole ma a kula da su. In kowa ya cire hannun shi, ni dole in kula da su saboda halin da na gasu a ciki. Halin kuka ne. Saka din suka in Allah ya taimake mu suka warware, daga lokacin nan kuma sai mu san menene abin da ya kamata. Kila iyayen yaran nan suna ta tuntuɓar ka don su ji wani hali 'ya'yansu suke ciki ko? Muna magana da su ta waya, alhamdulillah dai gwargwado sun ji daɗi, sun shiga cikin farin ciki da murna jin cewar 'ya'yansu sun kubuto daga hannun waɗannan mahara ɗin. Akwai wani dattijo da suka riƙe kwanan baya da ya je kai musu kuɗin fansa. Shi har yanzu yana hannunsu ne ko kuwa? An sake shi tun wancan karo kuma shi ne ma ya kai wannan kuɗi ma yanzu. Da ya kai kuma wannan kuɗin ma alhamdulillah kuma ya dawo tare da shi ma muka wuto da yara.